malam ya faru a wannan aure. To wannan dama kamar kasan ayoyi da alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wata ran zaka gansu a aikace wanda za su ƙara tabbatar maka da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa din nan lalle ayi la'akari da shi. Wace ta same ni a office ta ce malam zuwa ne za mu rabu da mijina. Na ce ai mu nan ba ma raba aure haɗawa muke yi kuma ana rigima gyara muke. Ta ce to wannan ba zai gyaru ba. Ni ce saboda me? Ta ce kawai ba zai gyaru ba malam. Kawai abin da na zo ka zama shaida idan mutumin nan bai rabu da ni ba. ‘Ya'yansu ko tara ne ina jin ko 8 ko 9 kuma har samari sun zama samari ‘yan mata. Na ce to ai yanzu kun riga kun zauna yanzu ke in kika rabu da mijinki da me yasa ka kika zauna? Ta ce babanta. Babanta tana ƙaunar babanta saboda yana ƙaunarta sosai. Kuma babanta ya bada ita don haka ta yi haƙuri ta zauna saboda mutunta babanta. Amma tun farko ita ba ta so. To yanzu Allah yau mahaifin rasuwa yau kwanansa 50 da rasuwa shi take ga ta samu yanci. Ta ce na yi bakin cikin rasuwar babana kuma na yi murnar rasuwarsa. Saboda zan fita daga wannan kangi. Ta ce bakin cikin da na shine na rabu da wanda ya fi so na a duniya shine mahaifina. Sannan na biyu na kuma yi murnar cewa yanzu na samu yancin da zan rabu da mijin nan. Na ce to yanzu kun zauna shekaru yanzu kun kusa 50. Kin ce kina 13 aka ba da ke yanzu gashi kun yi 27 nan hada nawa kin gani shekarun da yawa saboda haka kin yi 40 da wani abu ya kamata ki hakuri tace ai ta samu nace to baki samu jifa tace ba ruwan ta ba ita dai kawai ta samu yanci wannan abin da ta rike a zuciyarta har tsawon wannan shekarun take son ta cire nace baya baki ci tace ai malam ba abin da zan soke shi da shi kawai sai bana son sa. Inna lillahi wa inna nasa aka kira bawan Allah nan na tambaye shi to kai ka ji abin da wannan mata ta faɗa. Yace ai malam duk wannan shekarun da muka yi na sani kai ba abin da bata yi min ba dan in sake ta nake. Ta zage ni ta zagi babata ta zagi babana duk abin da ka san mace za ta yi maka ta bata maka rai wannan bayo Allah ta mun amma na ki in sake ta. Yace ka san dalili malam? Yace babanta ne ya min abin da ba zan manta da shi ba. Ya mun abin da ba zan manta da shi ba saboda yadda ya bani yarinyar ba ita na nema ba yan makocinsa ce sai na tura dangina da yan uwana su je su nema min aure da suka je shi wannan sai ce wai ba a sanan masa za a zo ba da haka sai ya ki fitowa ya ma kalle su ma sun zo daga nesa a ba su masauki a ba su ruwa ba a ba su ba sai shi wannan makocin ya fito sai ya ga baki ya ce me ya faru suka ce mun zo neman aure ne gida wanda kuma bai ma fito ba kuma ba sai ce ka amma dai ku shigo nan to sai suka shiga gidansa ya kawo musu abinci ya kawo musu suka yi godiya suka ce to kaji abin da ya kawo mu dama akwai dan mu da ya yasa yana so muka zo mu magana to kuma ga abin da ya mana wulakanci mu ji daɗi ba yace amma dai ba komai dai yace ni ina da ƴaƴan dan ku yana so kawai ni na bashi ta bai ganta ba ta dai yana so shi kenan ai ta bata gan shi ba suka ce to mu mun karba yace shi ma bayar la ilaha illallah ko suna zuwa suka ce masa to fa magana ta canza inda ka tura mu kaji an mana wulakanci amma akwai inda aka karrama mu har an ba mu yarinya kuma mun karba yace to ni kuma tunda kuka karba ni ma na karba ita mariya tace tunda babanta ya bayar ta yadda tace ta yadda da duk hukuncin da babanta ya yi shi ma ce ya yadda da duk hukuncin da iyayensa da haka ba wanda ya ga wani balle ai maganan ku ana so ko shikenan aka zo aka daura aure sannan suka zauna to ita a wannan abin dama ba so take ba kawai baban ta ga darajarsa da kimarsa ta zauna nace to yanzu kin ga biki saba baban ki yana da rai ba amma zaki saba masa bayan ya mutu ai kamata ki ci gaba da biyayya na har ƙarshen rayuwarki Allah ya baki lada duk wani abu da zaki sha na wahala kin sha duk wani abu da zaki sha na daɗi kin sha ba wani miji da zai aure ki yanzu ku ƙara yin waɗannan shekarun tace ita sam wallahi to shi ma diye min bayani yace ta zage ni ta to kaji dalilin da yasa na ki sakinta a duk tsawon lokacin nan ni ma hakuri ne ta yace kuma duk ƴaƴan nan da kaga mun samu fa in za mu mu'amala aure fa da kokawa ake yi duk ƴaƴan nan da kaga an samu duk a waɗannan shekarun da aka yi 27 duk ƴaƴan da aka haifa da kokawa ake mu'amala aure hakuri ya ta yi
ta ce to wai kai baka da zuciya, kai ba namiji bane, na zage ka na ta ce in fa ka fita addu'a nake ma Allah ya sa ka dawo da rai. Kai ni ba to ganin kiyaye irin wannan ba. Daga nan na ƙara fahimtar wannan hadisin cewa ka ai auren da ba so. Gaskiya. A kuma yi wa mace lalle bayani ta tabbatar tana so ta gamsu. Ta gamsu. Shi ma ya tabbata ya gamsu saboda so baya gyaruwa. Shekara 27 da zai gyaru da zai gyaru. Komai zai iya, in ko tana son ka duk wahalar da za ta sha za ta jure. In ko ba ta son ka duk alherin da za ka mata ba za ta ji daɗin sa. Ta ce malam ni na fahimci dai ba za ka iya abin nan ba, in ba za ka iya ba to ka zama shaida. In na kashe shi to kai ne shaida cewa ni ne na kashe shi. Saboda aka ko ta aka je kai za ka ba da shaida cewa na gaya maka zan kashe shi. Na ce a to abu yayi muni. Na ce mace in ta ce tana son ka in ba ta son ka ba ta son ka, in kuma ta ce za ta yi kaza to ba ta wasa da abu. Ta ce ina baka shawara, ka taɓa sakin ta ya ce a, na ce to kai mata saki guda ɗaya. In ta je ta huce daga bayan Allah sa za a shiga.